duk daren gari zai waye tsaya a gefen dama. Karkabiye wasan zuciya ya je ya saka nadama. Na shaida hali mara kyawu ne ɗabi'ar gulma. Makurci mawadaci kana a tare da Allah. Cin amana ba shi da kyawu karkaso malala. Da na sani aiki ya ce babatun watakila. Kokari zama abun kwatance ka mika komai ga. Sannu baba. Yawa. Na wuni. Lafiya. Ya mai gida, ina kuma kika bar amaryatawa? Ya na ganin ke kaɗai? Baba lafiya kalau ita kuma tana makaranta ne yasa ban taho da ita ba. Allah sarki. Yayi kyau. Ki shiga tunda naga kin baro ta. Ina ganin mai yiwa ba jima zaki ba ko? To ni ma zan karasa masallaci. Sai dai kuma zan dan jima. Ba mamaki in dawo in same ki, ba mamaki in dawo zan same ki ba. Ina ce dai ba wani abu. Ba wani abu baba dan ni kan ina gara ka je ka da ka same ni dan ni kan na dawo gida ne. Ye? Ban gane abin da yake nufi ba. Kin dawo gida? Wani gida? Me ya faru? Wallahi baba ina iyakacin kokari na amma baya gani. Kuma ya ta faman zargina da almubazzaranci yake ce wani abun yake kawowa. To ni na gaji shine na dawo gidanmu. Wato idan na fahimce ki, kin dauko min tukunyi yaji, kin nufo min gida, kin zo ki sauke min ko? To baki isa ba. Ani na gode wa Allah da baki shiga min gida da bala'i ba na tare ki ana. To bare ki ji, ba da ni ba, na san ki, na san halinki kuma na san wanda na aura miki. Kuma ki sani in bacci kike ki farka domin kina gab da fadawa cikin halaka. Wai shin me yake damun kwakwalwarki ne? A wannan yanayin da ake ciki in mutum bai tattala rayuwarsa ba to ina mutum zai kai rayuwarsa ne? Tsabarage rashin hankali kina zaune lafiya kina so ki kwanto wa kanki kura. To me kudirinki? Ya sake ki dawo gida ki zo ki zauna ko? To sai ki zo ki ci abin da zaki ci. Allah ya rufa miki asiri, ya rufa mun asiri. Kin kamo hanya zaki zo domin ki zo ki tona mu asiri. To baki isa ba. Kai hakuri baba. Rufe mun baki. To bari ki ji. Tunda ke kin makance kin toshe kunninki. Shi mijin naki ne kika raina. Shine ya zamanto abun kwatanci wajen kyautatawa iyalansa. Kuma ga hakuri, kuma ga neman rufin asiri. In tambaye ki, watannin bayan da ya kare kin san abin da ya same shi? Baba kamar yadda kuka je dubo shi da mama, ai ba karewa ya ba gurdewa ya. Kuma ina ga ko bai wuce tafiyan kafan da ya saba bane ya fadi ko kuma wata rigima. Tafi can. Mijin naki ne zaki ba shi da rigima kuma mutane kuma suna yaban halinsa. To ki sani, mijin naki wajen nema muku halak ne ya hau bishiya ya fado ya samu matsala. Wato shine kina tunanin har ya warke biki sani ba, kina tunanin cewa kenan gurdewa yayi. Wurare da yawa inda nake ganin shi yana bautuwa. Kuma wallahi ki ji tsoron Allah. Ni din nake gani wannan gidan nake gani so ɗaya nake samu nake cin abinci da ni da kanninki da mahaifiyanki kuma ke kin kamo hanya kin zo ke ma zaki zo na ki ci abinci. Kin ga abin da yake so ki bulki ki yi hakuri ki koma gidan mijinki. In kika koma duk abin da yake tafiya zan biyo ki a baya zan zo mu magana. Kin ji ko? Ki yi hakuri ki koma gida wata nan sai labari. Ina tsorata miki rayuwar da na sai na a rayuwa fa. A matsayina na mahaifinki ina umurtan ki tashi ki koma gidan mijinki tunda ba da alheri kika taho min gida ba. Daga baya ni da kaina zan tako zuwa gidan naku. Kin ji ko? Ki tashi ki koma gida. Allah ya miki albarka. To baba kai hakuri zan koma a gaida mamatu. Mahaifiyar nake ma ba za ta san kin zo ba. Balle tana har ta shiga wani damuwa. Da tunanin me yake faruwa, tashi ki tafi abinci. Allah ya miki albarka. Amin baba. Nagarta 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 Ka dawo shi taro itacen ma ina ga an jima. Yanzu kan na fara jin yunwa.
Gida lafiya na ganka gida. Kura ki ɗauko kujera ki zo. Ai, na mu yi magana. Nagarta. Daren gari zai waye tsaya a gefen da. An dawo? Allah ya yi. Ya na ganka cikin tagumi ne. Lafiya? Allah yi lafiya. Na ɗan fita ne garin shiru ba komai. Shi ne dawo na ɗan wasa dan nan zan ɗan je ɗan saro mana itace. Kuma na ji ni a gajiye sosai ga ɗan yunwa shi ne ɗan yi tagumin nan nake hutawa. Ikon Allah, haka ne rayuwar take. Amma wata rana sai labari. Ba kyau da Allah ya tsaga da zai hana shi yadda za a yi ba. Haka ne gaskiya ne. Dama ni kan akwai zancen da nake so mu yi ni da ki. Kuma gaskiya ina so ki nutsu, ki fahimce ni. Duk abin da zan tambaye ki faɗa min gaskiya. To malam, tambaye ni, ka san binna maka ƙarya. Fata na dai ka lafiya. A lafiya kalau ba komai. A tsawon rayuwarmu da ke. Ina kika tambaye ni zaki na zuwa kullum yadda ni muka yi da ke. Wata sabuwa, malam ya kawo wannan batun. Na ga ba wata damuwa tun da ka san inda nake zuwa. Gaskiya ne ba wata damuwa. Amma ina so ki ɗauko min wancan bun da kika zo da shi in duba me a ciki. Ban gane ba malam yau shin lafiya? Na ji maganganunka ne cikin yanayi da tuhuma. Kin ga Kubra, ki yi abin da na faɗa. Ni akwai abin da nake so na fahimta shi yasa na buƙaci ki bani buhun nan na gani. Don haka ɗauko min buhun nan. Cin amana ba shi da kyawu karkaso malala. Nagarta da na sani aike ya ce ba batun watakila. Nagarta kokari zama abin kwatance ka mika komai ga Allah. Nagarta. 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 Wannan roban fa? Haba malam, ka ma sani fa aikato nake zuwa gidan Hajiya Safiya. Kuma kai ka amince min da na zo maka da batun an samu aikin wanke-wanke da abinci. To wannan roba a can na taho da ita. Wayannan kayan kuma kunce ne 'ya'yan Hajiya suka bani ita. Wayannan ledojin kuma da sauran ragowar kayan abinci ne ake bani fitowa da shi. Shi ne nema nake ta mana hikima abin da ka kawo in bai yi ba, kuma ka san da hakan. Amma yau zargin me kake yi a kaina haka? Haka ne, Kubura. Ki sani abubuwa suna canjawa a kowane lokaci. Ita kuma wannan rayuwar tamu da yake gani ba ta da tabbas wallahi. Ki yi haƙuri. Sannan abin da zan gaya miki ƙara jin tsoron Allah. Ki sani Allah yana sanar da mu a duk halin da muke ciki. Ni kin gani na ba na zargin ki. Iya aikin da na yarje miki kina yi, shi na san kina yi. Amma ni abin da zan gaya miki ki kula. Dan kin ga duniyar nan an daina kiwon dabba. Kiwon mutane kawai ake yanzu. Kuma kin ga duniyar nan ko da baka yi abu ba akan samu munafukai 'yan haɗa wuri idan musamman in sun ga kana zaune lafiya kai da iyalinka su nemi su shiga tsakani. Amma malam na fahimce ka an kawo maka gulma ta ce ko kuma wani batu a kaina. Amma ka ban mamaki. Yanda muke da kai wajen rufa ma juna asiri, amma za ka ɗau ziga da munafurci a kan iyalinka? Duk da haka ma ban san ma me aka zo aka faɗa maka a kaina ba, amma dai kan ba damuwa. Kar ki damu. Ina ga an samu sabanin gani ne. Ni yanzu zan fita. Ki manta da wannan batun. Na fahimci shiriri ta ce. Amma ni ba zan faɗa miki komai ba. Ni kin ga tafiya ta sai na dawo. Nagarta. Gida sai an dawo. Nagarta. Rana ta ɓaci kenan. Shin jama'a kai na ruwansu da zabgan gaban wasu? Ba ka da gadon mutum amma yana da gadon maganinka?
Wallahi ba dai mutum ba. zuciya ya je ya saka nadama. Nagarta na shaida hali mara kyawu ne ɗabi'ar gulma. Nagarta makurci mawadaci kana a tare da Allah. Nagarta cin amana ba shi da kyawu karkaso malala. Nagarta da na sani aiki ya ce babatun watakila. Ƙawata! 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 Haba ƙawata, tun daga can nake ta famun ƙwalan ki kira har baki ji ni ba. Sai ka ce da kika zanna akan kunnenki? Ƙawata ki bari kawai sai a hankali ban ji ki bane ai. Koma dai menene kin za ki tafi ba da mu haɗu ba ko? Wallahi yanzun nan na zo ko jimawa ban yi ba kuma zan koma. Yayi kyau. Wai ma ni ka me ke damun ki ne? Na dan zo uzuri ne kin gani kadai na fito ko? Me kika gani? Me nawa ma na ɓata baki na. Ke kika ga zaki iya wannan rayuwar da babu yanci, rayuwar Allah ba mu da kanka rayuwar gidan yari. Sa'adatu kenan kin san ma fa ni ba kan warlasa bane ko? Kuma ina iya bakin kokari na gurin kwatawa kaina yanci. Ki duba fa ki ga yanda kike more rayuwarki. Amma ke kin san babana shike taka min birki. Yau ma da kika ganni da mugun nufi na zo baba yace ko cikin gida baran shiga ba na koma. Yasa kawai na sadu da zan koma an karbi kaddara ta. Tabbi, amma wallahi da kin bada mata. Ke yanzu da mata koma za ki saduda? Ki duba fa ki ga me kika tsinanawa kanki a can yin. Sannan ki duba me za ki samu fa a gaba. Ki duba fa mu mata muna da yanci. Kin ga wai dole ne sai baba ya san damuwarki? Ko kin nasa takardar saki koranki zai yi? Ke ko koranki ma zai yi? Ba damuwa. Akwai yadda za mu yi. Kuma haka ne fa ƙawata, saura kaɗan kaina yayi marfi. Ki duba fa yanda yake fantamawanki saboda iyayenki ba su da duhun kai irin na wasu iyayen. Ina ma wani fantamawa yanzu, a ba ki gani yadda da nake ba. Yanzu da ke gani komai ana yin ta ne cikin dabaru, saboda gwamnati ta sa ido akan matasa. Domin albazarancin da wasu suke yi da dai sauransu. Yanzu dai ƙawata na san abun yi, in na koma za a yi ta ƙare ke dai ki jira kirana. Yauwa ƙawata, ga ki mace iya mace ga ki da kendiri, za ki zanna ɓata lokacinki akan wata aure mara mamora. To, yanzu kam sai na ji kiranki in kina da rabo. Nagarta. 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 Zi. Kinga, dan Allah ki saurare ni. Ba mutuncinmu bane idan mutane suka ga muna haka. Kaga dakata ban gane muku ba. Yau ya zo gobe ka zo jibi ku zo? Me kuka mai da ni ne ko dan na mutunta ku ne a matsayin ƴan adam shine kuka samu damar min hakan? Nozi, ba haka nake nufi ba. Ai ni da Salisu duk abu guda ɗaya ne. Ai ina ga idan akwai fahimtar juna babu abin da zai gagara tsakanin ni da ke. Okay, to na fahimta. Ba irin ta bace kuma sunana Zainab ba Zi ba. Kuma in tsakani da Allah ne lamarin naku da mutum ɗaya ne zai rinka zuwa gona ba mutum biyu ba. Da kuma an sami mahaifina tun lokacin da muka yi magana da ku. To ka ji da kyau ka kuma sanar masa shi ma. Daga yau karin ƙara ganin wani a gidanmu in ba tare da mahaifina ba. Kinga, kwantar da hankalinki. Ai ke mace ce wanda babu wanda zai so ya rabu da ke. Musamman ma mu abota na ce wajen ganin mun mallaki kudirinmu. Kai me kake nufi? Dama mummunar manufa zuciyata take faɗa min akan ku. To Allah min tsari da ku. Yanzu in kanwarka ce zaka so a rinka mata wasa da hankali haka? Ko a rinka zuwa gunta ba sanin mahaifinka? Ko a rinka binta a layi ana mata magana? Saboda ba ta da daraja na sauran mata mai rike darajar kansu to ni ba irin ta bace. Subhanallahi, ai maganan bata kai ga haka ba. Ina mai baki hakuri. Kuma ba zan bari wani yayi wa kanwata haka ba ko ƴar uwata haka ba. Ɗabi'unki masu kyau ne. Lallai kin yi riko da tarbiyyar gidanku. Saboda wasu mata suna ganin sun isa a cikin gidajen iyayensu, amma duk da haka ba a takura musu. Wasu ma dan abin da yaran suke kawo iyayen, shi yasa gidan ba a tamka musu. Magana ta gaskiya,
akwai laifin gwamnati da iyaye wajen gurɓacewar matasa, kuma kowa ya riga ya san hanyar gyarawa. Amma daga yau in kika ganni ni da abokina to alheri ne, dan kar ka sake zamantowa na farko wajen ɓata tarbiyya. Kin ga duk abin da ya faru daga farko wajen ɓata tarbiyya kana da kamisho naka a ciki, saboda haka na barki lafiya. Watakila nagarta kokari zama abin kwatance ka mika komai ga Allah. Nagarta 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 nagarta. Dukkanin kuma kuna sassaune gaskiya ƙasar nan akwai matsala. Har ga Allah. Haba bayan Allah. Salis ka ya kuma. Haba bayan Allah, nan fa asibiti ne. Ba daga murya ana. Wa zai sauraro kun zo kuna tafi da murya ana? Kaga likita ko ma ne mu dai kawai ka fara ji da ɗan uwanmu. Me ne faru da shi? Accident ne, ya yi hatsari ne. Okay, to ina police. Haba likita, ya za a yi kana ganin bawan Allah nan jini na zuba a jikinsa kuma kana maganan police fi sabilillahi? To ai shine ma dalilin da yasa na tambaye ku ina police. Ko ba ku san wannan doka bane? Haba likita, kaga dan Allah, ai mun sani, amma ai wannan doka ba ta aiki a cikin ƙasar nan. A da kenan ba a wannan gwamnatin ba, komai ya canja ta kowane bangare. Bin doka shine farko. Sabida kaucewa doka ko kuma matsala, bayan haka ba abin da zan iya yi. Haba likita, muna tare da mara lafiya sai wani tambayoyi kake ta mana. Haba da Allah. Yanzu yanayin gwamnatin kasar nan ne ta riga da ta saka doka, kar ka yi duka kowane yanayin mataimaci in har jini yana zuba a cikinsa. Dole ne sai da polis. Haba me yake faruwa, ba masa komai bane har yanzu Salis? Lokacin daga gidan ba ka ce mun kuna cikin nafi, ba ya kamata a ce yanzu a ce an masa wani abu ba, amma har yanzu ba a masa komai ba. Me yake faruwa ne? Saboda ba su bi doka bane. Haba likita, wace doka ne za bayan asibiti muka zo kuma suna cikin hatsari ne, kana ga jinin da yake kwance a ciki, ya kamata a ce an duba an bashi taimako na gaggawa, ko ba haka bane? Ya kamata ku gane irin wannan kes din dole sai da hukuma. Saboda misali za a iya samun masu laifi su zo, ba wai ina nufin ku ba, wanda sun guje ma wa harin hukuma ko kuma wani laifi daban. Idan kuma ba wannan ba, zai iya yiwa mu taɓa mutum ya kalli lokacin sa yayi, wanda kuma za a kalli yan uwansa sun zo suna ta yi mana hayaniya akan abubuwa irin wannan abubuwan. To irin abubuwan nan yana yawan faruwa. Sannan kuma ka sani, ko da kana gefe ka kalli wani likita ya yi irin wannan abun ba tare da bin ka'ida ba, to mutum zai iya yin report domin taimaka wa gwamnati. Wannan shine, ina bakin aiki na, ku yi haƙuri. Kai gaskiya likita, amma ina son magana da kai akan wani al'amari na daban. Kar ka yi tunanin cin hanci ne ko daɗin baki zan yi maka, domin na fahimce ka kana kan aikinka ne. Don Allah, iya minti ɗaya kawai. Nagarta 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 nagarta. Please, ku ɗauko shi mu shiga da shi ciki. Nagarta nagarta nagarta. Duk daren gari zai waye tsaya a gefen dama. Nagarta karkabe wasan zuciya ya je ya saka nadama. Na shaida hali mara kyawu ne ɗabi'ar gulma. Nagarta makurci mawadaci kana a tare da Allah. Nagarta cin amana ba shi da kyawu karkaso malala. Nagarta da na sani aike ya ce. Abokina, wai me ka faɗa masa ne? Ko dai kamar harar dunkulen ne? Ina, ai ni bana haka. Kawai dai na faɗa masa ni waye ne, kuma ya fahimta. Ka ce kawai ce masa kai POP ne, kuma sannan mara lafiya abokinka ne, shi kuma kawai sai yadda. Mutumina, an yau ko ba hannu ka sai masa ba kuwa.
nagarta. Wannan ai zancen banza ne. Dama mahaukaci ne? Wato da dukiyan ta zai ganganci? Haba Alhaji, magana fa ake fatarai. Ni ma fa kira na aka yi fa, aka ce min yaran nan suna asibiti. Zan tafi gare shi kenan yanzu in dubo shi. In ga halin da yake ciki, sai ga kunan kun iso. Gaskiya ne. Yanzu ku dakata. Ina motar take? A halin yanzu fa halin da ake ciki, motar nan tana hannun hukuma. Shi kuma yaron yana can asibiti. To ba komai. Yanzu tun da kai ne oga kaf garejin nan, ai sai ka je ka karɓo mota na ko? Yanzu da kuka bar mu mota ta a can, kun san da me ke cikin motar nan? To wallahi duk abin da ya faru a mota ta, ni ba zan ɗauki asara ba. Ka ji na gaya ma. Haba Alhaji, ko ni fa baka ba gyaran motar nan. Yaron nan ka aminta da shi, shi kadai kake bawa gyaran mota kaf garejin nan. Ka aminta da shi, hatta ma in ya gama gyaran motar nan yakan ɗauka ya kai maka har gida fa. Ta yayyuwa ma ya ɗauka zai mayar maka ita gida ne, haka ya faru. Tsautsayi ne. Magana kuma ta zuwa wajen hukuma. Ai kai ka fi mu ƙarfi. Uwa uba sannan ka ce akwai abu a cikin motar. So kaga ya kamata kai ne ya kamata ka je wajen ba mu ba. Tun da kai ka san mene a ciki. Au, haka ma zaka ce? Kaga oga, je ka za mu yi magana da shi. Kai kuma Alhaji Faruk kar ka ce komai. Kaga ka nutsu, ka dawo cikin tunaninka, ka fara mantawa da batun motarka. Saboda na ji ka ce akwai abin da baka so hukuma su tarar a cikin motarka. Kuma ka tsaya kana ka bata wa kanka lokaci. Ba za ka gane ba. Daurewa kawai nake, amma wallahi da matsala. Na fahimta, kuma dama na san za a rina. Duk wanda bai ji bari ba zai ji huhu. Na shayi maka nasiha akan ka tsaye da gaskiya tare da rike sana'arka. Kar ka sake ka kama wani layi daban. Duk da ban san me yake faruwa ba, amma jikina yana bani akwai matsalar da take tunkarowa. Allah ya takaita. Ka zo mu kauce, ka san zama waje daya. Macen da ba ta sana'a aure ce. An dawo mai gida. Wallahi. Sannu fa. Yawwa. Akwai mace mai ballagaza wajen miji. Nagarta. Sai ta yi gogo da kwankwaso. Sannu, sannu. Dakata. Lafiya? Kin san mene yake bani mamaki? Malam Dauda. Wato wani abu ne yake daure min kai. Kuma yake sa ni wani tunani. A'a. Bai gida. Ka bashi shawara ko ka taya su da addu'a. Ai ina ganin hakan yafi ko? Ko ya ka gani? Ban gani ba. Nace ban gani ba.